Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun waye gari cikin ƙoshin lafiya. Muna yi muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya. Kamar yadda muka ga ministan cikin gida General Mohammed Tumba, inda aka ƙulla wata yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar da kuma ƙasar Iran a ɓangaren yaƙi da ta'addanci da sauran abubuwa da suka shafi miyagun laifuka. Wannan ba ƙaramin nasara ba ce ba, da kuma wani tsari wanda ƙasar Nijar ta ɗauka domin ganin cewa ta kawo ƙarshen matsalolin da suke faruwa irin na ta'addanci a cikin yankinmu na Sahel baki ɗaya. To wannan ba ƙaramar dama ba ce ba ƙasar Nijar ta samu tare da ƙasashenmu na IAS. Sabida a cikin wannan yarjejeniya da aka haɗa da ƙasar Iran, wato yarjejeniya ce wadda za ta ba ƙasar Nijar damar samun ransanyaman mai ƙarfi game da 'yan ta'adda, da kuma samun kayan aiki na zamani irin na nemo bayanan 'yan ta'adda a duk irin yanayin da suke ciki. Wannan ƙasar Nijar ta ɗauki wannan mataki domin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci a cikin yankin ƙasashenmu baki ɗaya. Ita kuma ƙasar Iran ƙasa ce wadda a duniyar yanzu tana da teknolojikin da manya-manyan ƙasashen da suke bugun gaba su ne a fagen tsaro. To Iran ta nuna musu cewa sai sun jira ta. Iran ta nuna musu cewa sai sun yi jira. Wato duk irin ƙere-ƙeren da suke gani suna yi, to ita ƙasar Iran ta sha gaban nan wurin. Wato ba ka sanin mutum sai wani abu ya haɗo ku, to a wannan lokacin ne za ka gane wane ne shi. Ƙasar Iran ba su gane wace ce ita ba har sai da taƙaddama ta haɗa su da ƙasar Isra'ila, wadda a nan ne dukkan wani ɗan adam ya gane cewa ashe Iran kin da ake magana cewa ta wuce nan. Iran kin da ake magana ta wuce nan. To don haka ƙasar Nijar wannan hulɗa da aka haɗa da ƙasar Iran, muna fatan Allah Ubangiji ya taimaka cikinta, kuma ya ba sojojin ƙasarmu ƙarfin gwiwar yaƙar ta'addanci a duk inda yake. Allah Ubangiji kuma ya ci gaba da ba su nasara. Su kuma shugabanninmu da a kowane lokaci suke hangen nesan ganin menene mahuta ga ƙasar nan tamu, ganin menene in an yi shi za a samu salama da kwanciyar hankali. Allah Ubangiji ya ƙara musu ƙarfin gwiwa da hangen nesa, da hangen abin da in an yi shi ba zai zama mahuta ba, da hangen abin da in an yi shi shi ne mafita kuma shi ne alkhairi ga ƙasarmu baki ɗaya da al'umma. To muna ƙara musu ƙarfin gwiwa. Allah Ubangiji kuma ya tsare mu musu, kuma ya kare mu musu a cikin wannan tafiya ta sabuwar ƙasar Nijar, wadda kowane ɗan ƙasa yana da kyau ya ba da gudunmuwar shi a kai, a tagwalgwadon abin da zai iya ba da gudunmuwa. Wannan shi ne abin da ya kamata kowane ɗan ƙasa ya kama. Shugaban ƙasar Burkina Faso, Kaftin Ibrahim Traore, jigo a cikin Confederation kin IAS, wato mutane sun ga wani abin mamaki inda shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya gayyato shi a wajen babban bikin da suke yi na cin nasara da ƙasar Rasha ta yi da yaƙin da ta ci nasara a kan 'yan Nazi. To wannan Kaftin Ibrahim Traore ya samu gayyata ta musamman a inda
jajirtaccen shugabanni na duniya waɗanda suka gagara ƙasar Rasha ke gayyata su a wajen wannan anniversary da suke yi na cin nasara ga 'yan Nazi da suka yaƙa, wanda ƙasar Rasha ta yi nasara a kansu. Mutane sai suka dinga ganin cewa Kaftin Ibrahim Traore ya huto daga cikin jirgin ƙasar Rasha. Suna mamakin daga Burkina aka turo jirgin ƙasar Rasha ya ɗauke shi ya tai da shi, ko ina ne aka yi masayen jirgin ƙasar Rasha ya ɗauke shi ya tai da shi, saboda wasu suna ganin cewa gashi nan yana sabkowa daga cikin jirgin ƙasar Rasha. Wato 'yan uwa, abin da za ku ganewa shine Kaftin Ibrahim Traore a halin yanzu yana fuskantar barazana ta kisa da dukkan wasu abubuwa wanda ƙasashen yamma suke yi don su ga cewa sun kawo ƙarshen shugabannin da suka zame musu ƙaya, sun kawo ƙarshen shugabannin da ba su yarda da a yi mulkin mallaka a ƙasashensu ba. Shi yasa in ma kun ga cewa shugaban ƙasar Burkina Faso ya fito daga cikin wannan jirgi na ƙasar Rasha, sabida tsaro ne, kuma tsaro dole ne sai an inganta shi, sabida shugaban ƙasa ne wanda ke fuskantar haɗari. Kenan don haka wannan ba abin mamaki ba ne ba. Duk abin da zai ratsa sararin samaniyar waɗannan ƙasashen ya keta su ya tahi har ya kai ga ƙasar Rasha, suna iya mishi wani abu wanda zai iya ba da matsala ga jirgin shi. Sabida su suka ƙera jiragen, amma wannan jirgi na ƙasar Rasha kuwa har da 'yan rakiya ke gare shi. Ko da wani za taso da wani abu ya farmaki wannan jirgin, akwai jiragen da ke raka wannan jirgi. Don haka ƙasashen Confederation kin IAS muna yi musu fatan alkhairi da ganin cewa su ne shugabannin da a halin yanzu a duniyar yanzu da ake tahiya, duniya ta sa musu ido kuma babu yadda za ta iya yi da su. Kenan don haka waɗannan shugabanni duk inda za ku ga sun motsa, to lalle ba ƙaramin tsaro suke sawa ba, sabida shi duk wanda ya ce bai son ka kuma yana da niyyar ya kawo ƙarshen ka, to dole ne kai ma sai ka ɗauki mataki iya ƙarhinka na ganin cewa bai yi nasara a kanka ba. Shugaban ƙasar Burkina Faso ya wakilci sauran shugabannin Confederation kin IAS zuwa ƙasar Rasha, sabida abin da ya taɓa hanci ido ruwa yake, abin da ya taɓa Burkina Niger kuka take, abin da ya taɓa Mali Burkina kuka suke. Kenan don haka waɗannan ƙasashe namu Allah Ubangiji ya tsare mu su, Allah ya kare mu shugabanninmu da suka zo domin ƙasanmu, domin kuma al'ummar ƙasashen Confederation kin IAS.